Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ɗan uwana maza da mata. To da fatan dai kun lafiya kuma kun huta lafiya. To jama'a, ga wani sako da ya fito daga kasar India, dan Allah dan Annabi, wata sanarwa ce ga 'yan uwa musulmai Hausawa kuma da ma wa'anda ba Hausawan ba dai gabaki ɗaya dai wanda ya kasance dai musulmi ne, kuma abin ya tattara ne akan mu matasa da kuma 'yan mata. Jama'a da Allah, duk wanda ya ga wani group, irin group din da ake turowa a cikin group, dan Allah a dinga sanin irin group din da za a dinga shiga, saboda wallahi ana fuskantar matsala sosai saboda gurbacewar tarbiyya. Kuma duk da haka ma ba ma wannan ba, akwai irin group din mutanen boye, ma'ana group din aljanu. Saboda irin haka ta faru a kasar India, wani ya je ya shiga wani group din, ashe group din aljanu ne, wanda suna yin basa da shigo, kuna ganin kaman da mutane yan kuke yi, to da su kuke yi. Mun san dama ita harkar bid'a, to koma meye ne dai aljanu su ne a gaba. To wannan bawan Allah yayi ta soyayya da wannan yarinyar, ko kuma wannan aljanar ya ta ɗiban soyayya da ita. To fa soyayya ta kai soyayya, lokaci ɗaya ta zo masa ta sama da daddare a cikin gidansu, sai da ta bayyana kowa ya ganta, kuma kowa yana ɗaukan fotonta. A ƙarshe kuma ta zo ta ɗauke su ta yi sama da shi. A yau dai ba a ma san inda suke ba har yanzu. To shi nake gaya wa 'yan uwana Hausa kuma da ma dai sauran jama'a, dan Allah a hankali da shiga sauran group din nan da ake ta turowa a sharin. Da Allah a dinga sanin irin group din da za a dinga shiga. Saboda haka dan Allah, duk wanda ya ji wannan ko kuma ya gani, dan Allah ya kokarin ya watsa a wani group din. Kai ma ka watsa a wani group din, kai kokari ka watsa kaman group 10 wanda kake da shi. Kuma sannan in group ɗinka ya kai 20, kai kokari ka rage koda 5 ne, ya zamto dai koda kaɗan kake da shi, ka dai san dai wanda zaka dinga shiga. Dan Allah, duk wanda ya je gani ya tura da Allah, saboda tsaro ba don tsoro ba. Wassalam, ku futa lafiya.